Godiya ta tabbata ga Allah, mabocin falala da ni'imtarwa. Na shaida babu an bauta da haƙƙin ya cancanta abota masu kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, mamallaki masanin komai. Na shaida Muhammad manzan Allah ne, ko bawan Allah ne, shugaban halitta. Ya Allah ka tsira, kai aminci, kai albarka, ka nima gari shi da alayansa da sahabbansa managarta masu daraja. Da duk wanda suka biye musu da imani irin nasu muddin dare da yini wani na bin wani. Bayan Allah ya wuna jin 24 ne ga watan Rabiul Awwal hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1446, 27 ga watan Tara 2024. Yau ma dai nasihar mu za ta gudana ne akan ya halin da musulunci da musulmi ya kasance a baya, ya kuma halin da musulmi suke ciki a yau. Allah ka taimake mu. Yace bayan haka ya ku bayan Allah, shin ya halin musulunci da musulmi suke ne a baya, kuma ya halin musulmi da musulunci muke ciki a yau. Yace hakika halin musulmin da suka gabata lokacin da suka ɗaya ƙoƙar akan bin Allah da manzan Allah, sai suka zamo cikin khairar ummatin ukhrijat lin-nas, sun zamo su ne mafiya daraja al'umma da aka fitar da ita dan mutane. Sai faɗin Allah ya gazgata a kansu da Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Kakkui rauni ku musulmi, kakkui bakin cikin komai, ku ne madaukaka muddin kun tsaya akan imani. Allah tabaraka wa ta'ala yace wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kayduhum shay'a. In dai kun yi hakuri, kun yi tsoron Allah, kun bi wannan addini, makircin kafirai ba zai muku komai ba, ba zai muku illa komai ba. Da suka yi haka ko magabata musulmai, sai gabacin duniya da yammacin duniya su ta kaskanta a gare su. Amma yayin da al'amura suka canza, tafiya ta yi tafiya, yau ga halin musulmi sun zama kamar yayi ko tura da ruwa turo ta yayi da shara. Sun wayi gari musulmi yau sun zama ragamar jagorancinsu yana hannun maƙiyansu. An ɗora waɗanda suka kafircewa Ubangiji, suka kafircewa manzan Allah, an ɗora su a kansu. An ɗora musu wanda aka buga musu ƙasƙanci da wulaƙanci da talauci, wanda suke ɗauke da fushi daga Allah, yau su ne suke jagorantar su a duniya. An ɗora musu waɗanda aka la'ance su a harshen annabawa, an ɗora musu waɗanda Allah ya la'ance su ya fushi da su, an ɗora musu waɗanda Allah ya mai da wasu su birai da aladu, an ɗora musu waɗanda suke masu bautar gumaka, waɗanda su ne mafiya sharrin matsayi, su ne halakakku wanda suke halakarwa. Bayan Allah, lokacin da magabatanmu na ƙwarai a ɓangaren tausayi da jin ƙan juna, kun ji yadda Allah yake da su Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari rahama'u bainahum. Muhammadu tabbas manzan Allah ne, wanda suke tare da shi masu tsananin tsanantawa ne akan kafirai, amma masu tsananin ƙauna da tausayin junansu ne. Yau ga yadda muka zama kamar yadda muke gani muke ji, sashinmu ina kashe sashi, sashinmu ina yaƙar sashi, hatta kai jallin mai kisa in ya kashe wani bai san dalilin da isa ya kashe wani ba, wanda aka kashe shi ma bai san dalilin da isa aka kashe shi ba. Halin magabata kamar yadda Allah ya siffanta mana su, tarahum ruk'an sujada yaftabuna fadlan min Allah wa ridwana. Za ka gansu kullun sallah, komai suna neman abin da suke da na falalar Allah ne da rahamar Allah. Amma yayin ne mu izo yawancin mu an zama fakalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat. Wasu da suka biyo baya, wasu a cikin mu yanzu suna tozarta sallah, suna bin sha'awansu. Bayan Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sifanta mana magani, ya ba mu amsar dalilin da isa muka kai wannan yanayi da muke gani a yau. Yan uwana musulmi, har yanzu bamu gushe ba cikin wani hadisi da Hakim da Ibn Majah suka fitar da shi, hadisin Ibn Umar, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibn Umar yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu, yace ya ku jama'ar muhajirai, abu biyar aka jarrabe ku da shi. Annabi sai ce ina roƙon Allah ku sahabbai kar Allah sa ku riske su. Alhamdulillah Allah ya amsa addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su rike su ba. Wannan hadisi wata aya ce da wata mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi damar faɗi yan kalmomi kaɗan su kunshi abubuwa da yawa. Rana ita yau
akan wannan hadisi aka yi magana a wani mawdu'in, amma saboda mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam ga shi yau shi dai wancan hadisi zai yi magana akan hadisi ne amma kuma bangaren wani mawdu'in. bayan Allah farkon wani hadisi kamar yadda muka sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai alfasha ta bayyana a cikin al'umma ana yin ta karara, to babu shakka sai annoba da ciwon rata iri-iri sun yaɗa a cikin al'umman nan wanda da ba a san su ba. Ya ku mutane wannan zamani, mazanmu da matanmu, shin alfasha yanzu ta yaɗu ko ba ta yaɗu ba? Wannan amsa kowa ya santa. To na gama ku da Allah, kada ku zamo al'umma ku ne sababin halaka wannan al'umma. Na rantse muku da ubangijin Ka'aba fa sai an tambaye ku akan abin da ya sa ku zama sababin halaka wannan al'umma. Abu na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tauye mizani. In dai al'umma za su zama suna tauye mizani da ma'auni, sai an ɗora musu shekaru masu tsananin wahala, masu tsananin tashin farashi da yunwa da fatara da mayata da tsananin rayuwa da kuma zaluncin shugabanni a kansu. Ya ku masu tauye mizani ta kowane fuska da kowane siga a kowane irin gurbin masu sana'a, ko da malami ya zamo cewar zai faɗa wasu gaskiya, ya ƙi faɗa wasu gaskiya don son zuciyarsa ko don tsoronsu ko don abin da za a bashi, shi ma yana ci masu tauye mizani kamar yadda bayanai suka sha gabata. To duk masu tauye mizani a kowane fagen sana'arsa, a kowane fagen aikinsa, me yasa kuke haka? Shin tare ku da kun mance ne abin da Allah subhanahu wataala ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanu yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, masu dungushi a duk fagen sana'arsu ko fagen aikinsu, ko da malamai ne masu fatawa. Allah ya ce wani in za su auna sai su cika abin yadda suke so, in za su aunar sai su tauye. Sai Allah ya ce waɗannan ba su tabbata akwai tashin alkiyama ba ne? Za a tashe su saboda wani mai girma ranar da za su tsaye gaba ga Allah ubangijin halitta. Shin saboda mai masu tauye mudu ko da masu ba da fatawa ne ko bayanin faɗin gaskiya su faɗa wasu ki faɗa wasu, saboda mai kuke haka? Saboda ɗan amfanin wannan duniyar la'ananniyar, abin da aka la'anci ma abin da yake cikinta in ka cire zikirin Allah da abin da yake mai kyau. Shin shekara nawa za ku yi a wannan duniyar da har kuke dungushi a cikin abubuwa da aka sa da Allah subhanahu wataala ya ce ku cika shi? Shekara nawa za ku yi? Kuna ji za ku shekara 500? Ku sani wallahi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta za su raye ne shekara 60 zuwa 70, kaɗan ne ake samun za su shallake haka. Shin saboda abin da za ka yi rayuwa ma ko da shekara 100 ne, shekara kuma nawa za ka yi? 100 nawa za ka yi a lahira? Kana jin za ka yi shekara miliyan 1 a lahira? Saboda me za ka sakaci ka tozarta 'yan shekarun da za ka yi na shekara 60 ko 70 ko 100, kai asarar rayuwar da za ka ta shekara miliyan 1 ko biliyan 1? Me yasa za ku zama ku ne sababin kawo al'umma fari? Me yasa za ku zama ku ne sababin shigar da al'umma cikin wannan tsananin rayuwar da talauci da kuncin rayuwa da tsadar farashi? Me yasa za ku zama ku ne sababin zalunci shugabanni akan al'umma? Na rantse muku da girman Allah, wanda babu wani abun bauta da shi sai shi, babu wani abun bauta da sai shi, wallahi sai an tambaye ku akan haka gobe kiyama. Abu na uku, hana zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai al'umma za su rika hana zakka sai an hana su ruwan sama, ba dan dabbobi ba ma ba za a yi ruwan sama ba. Ya kuma wadata, ya ku duk wani Allah ya mallaka muku abin da ya cancanta a bada zakka a cikinsa na amfanin gona ne ko makamancinsa, me yasa ba za ku bada zakka dukiyarku ba? Saboda me za ku zama sababin hana al'umma ruwa? In ma kun ga an yi ruwan ba dan komai bane, dan albarkar dabbobi bane, dan albarkar dabbobi ne, ko kuma ma dan ai muku ambaliyar ruwa da shi ne. Ku zama akan yaqini, na rantsa muku ubangijin Ka'aba cewa wallahi sai an tambaye ku akan haka gobe kiyama. Me yasa kullum za ku rika tuna fadin Allah subhanahu wataala bane a matsayin ku na musulmai da Allah ya ce wallazina yakaduna dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Waɗanda suke ɓoye dukiyoyinsu ba sa ba da ita ta hanyar Allah, ba sa ba da zakka, Allah ya ce a musu albishin da wata azaba mai raɗaɗi. Yau mai kuma alaiha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahum wa junubhum wa zuhurum. Ran da za a ƙone su da wuta da dukiyar da suka mallaka, ko da kadarori ne za a mai da ita wuta a rika ƙone su a goshinsu da kwikunsu da gadon bayansu, a ce musu haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanizun. Wannan shine abin da kuka ɓoye, kuka hana zakkarsu, to ku ɗanɗani azabar abin da kuka ɓoye kuka hana shi zakka.
abu na hudu warware alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda suke warware alƙawarin da suke tsakaninsu da Allah da alƙawarin da suke tsakaninsu da manzon Allah sai an sallada makiyansu a kansu sun mallake su sun kuma kwace duk abin da yake hannunsu na dukiya. Ya ku masu waɗanda suka ɗauki alƙawari tsakani da Allah ko alƙawari tsakani da manzon Allah ko alƙawari tsakanin iku yasa za ku riƙa warware alƙawari? Saboda me za ku zama ku ne sababin jefa wannan al'umma ta zama cikin hannun makiyanta an sallada ma kan makiyanmu har sun mallake duk abubuwa da suke na hannunmu. Duk ko ana kasan kayuna za ka ana cewa mu ne mabarata, mu ne ba mu da ko mu ne matsiyata, mu ne kaza. Tattalin arziki yana kudu yana hannun makiyanku, a aiki su suka fi yawa, a tsaro su suka kowane bangare ka je ka sai kaga mu yan tsirin ne tare da kuma mu ka fi yawa, mu ka fi tasiri. Duk ba abin da ya jawo haka illa waɗannan warware abubuwa da Allah subhanahu wataala aka ɗauka masa alƙawari tsakanin. Shin ku sani bane warware alƙawari siffa ce ta munafikai? Na rantse muku da ubangijin Ka'aba, ɗakin nan na Allah mai alfarma, wallahi sai an tambaye ku aka haka gobe kiyama. Abu na biyar, hukunci da abin da ba Allah ne ya sauka ba. Ya ku wannan Allah subhanahu wataala ya danka muku hukunci a hannunku. Me isa kuke kin yin hukunci da littafin Allah da littafin manzon Allah? Shin kuna ganin shari'ar Allah, kuna ganin shari'ar da wani kirkiro ikaka ta cikin al'umma ta fi daraja ne da ɗaukaka bisa ga shari'ar Allah? Me yasa za ku zama ku ne sababin jefa yaƙi da tsanani a cikin al'umma? Na rantsa muku da girman Allah wanda babu wani abu bauta da cancanta sai shi, wallahi sai an tambaye ku akan haka gobe kiyama. Karfa kuma ce Allah subhanahu wataala ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Na rantsa da ubangijinka duk sai mun tambaye su baki daya akan abin da suka zama suna aikatawa. Bayan Allah da wannan sabubba daraja da matsayi na musulmi suka saraya daga ɗaukaka muka koma cin ƙasƙanci da wulaƙanci irin yadda muke gani a yau a duniya. Makiya sun mamaye mu, kwarjininmu ya fita daga zukatan makiya, mun zama kamar turar shara, ba mu da wani tasiri a faɗin duniya. Me yasa bayan Allah yawancin mun riga mun zama yawancin musulmi da muke gani ba su ɗauke da komai illa sunan musulunci. Muna da awon musulunci da imani amma ba mu san halin musulunci a aikace da aƙidance ba, irin wannan addini da Allah subhanahu wataala ya darajanta mu da shi, ko kuma mun sani ba ma bin sa kamar yadda Allah da manzon Allah suka umarce mu. Al'ummar musulmi domin mu karaba idan muna so Allah subhanahu wataala ya dawo mana da buwayar mu da buwayar addinin mu da ta tafi. Na rantse muku da Allah ba abin da zai ba mu wannan damar face komawa ga biya ga Allah da biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar irin yadda al'umma farko suka gabata suka yi. Sai mun koma muna tafiya akan gobe bi irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ya ji kan Imam Malik da yake cewa lan yusliha akhiru hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara al'umman nan ta ƙarshe mu kenan sai an ɗauko kwafin ɗin abin da ya gyara al'umma da ta gabata. A takaicen takaitawa ku sani bayan Allah musulmi, rayuwa fa gaba ɗayanta Allah subhanahu wataala ya tattare ta wasu ayoyi guda biyu ko uku. Rayuwa gaba ɗaya Allah ya tattare ta duniya da ta lahira akan wasu ayoyi guda biyu ko uku. Ayar farko Allah ya ce faman ittaba hudaya fala yadhillu wala shiqa. Duk wanda ibi shirya ta yi biyar da nace inji Allah tabaraka wa ta'ala, fala ya zullu ba zai bace ba halaka, wala shiqa ba zai taɓi wahala ko duniya ko lahira ba. Duk wani ibi abin da nace ta hanyar manzo na inji Allah tabaraka wa ta'ala, fala ya zullu ba zai bace ba zai halaka ba, wala shiqa ba zai taɓi ko kuma shiga wahala ta duniya ba ko ta lahira. Aya ta biyu Allah ya ce man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Amma kuma duk wanda ya bijire wannan hanya tawa, inji Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda yace zai bijire wannan hanya tawa ba zai biris da ita, to fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah ce lalle sai haɗu da rayuwar nan mai kunci, wannan rayuwar duniya sai haɗu da kunci da gallaza a cikin ta. Allah ce wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama kuma za mu tashi shi makahu. Allah saboda adalci a wannan gaba zai bashi dama yi magana. Allah ya gama qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai bawon ice ba an tashi shi makahu, ice ya ubangi me yasa ka tashe ni makahu alhali na kasance ina gani a baya. Qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Allah ce haka ayoyi suka zo maka
Allah ya ce annabi ya ce ga yadda za a ji daɗin rayuwa ta duniya da ta lahira kai buris da ita wa kazalika mutum sai yau ma haka za a yi buris da kai a wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare mu bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka maida mu kan hanyar da'a gare ka da da'a ga manzanka sallallahu alaihi wasallama, mayarwa mai kyau mu zamo mun kwaikwayi hanyar magabata ko ma samu sauƙin wannan rayuwa da muke ciki wacce ita ta fi ɗauki hankalinmu ga alama, har kuma Allah da rahamarsa ya sa mu samu rayuwa ta har abada ta lahira cikin sauƙi. In dai mun dawo mun bi umarnin da Allah ya yi mana da umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan rayuwa duk yadda wani ya so ya ga ya jefa mu a cikin kuntata dan damar da yake gani ya samu, in Allah ya da sai ta yi mana sauƙi. Sai dai kamar yadda malamai suke shan bayani cewa irin yanayi da ake ci yanzu, la'alla a ce ba zai kowa da kowa haɗa abu Allah subhanahu wata'ala ba, wani ya riga ya gafa da kenan wannan iri sa baya jin kira, to a mai da abin da ake cewa ta kai farautar kwana, kowa ije a karan kansa yi kokari da'a ga Allah, yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ibada haƙƙin da yake kansa tsakaninsa da Allah, ibada haƙƙin da yake kansa tsakaninsa da halittar Allah, tun daga kan iyalansa har zuwa sauran abubuwan abokan mu'amalarsa. To Allah subhanahu wataala shi a karan kansa zai sa shi rayuwa a nan duniya mai daɗi, kuma gobe kiyama ya sa shi rayuwa mai daɗi. Idan duk wannan haka shi ma Allah zai yi. Idan al'umma ce ta yi gaba ɗaya ta koma haka, to Allah gaba ɗaya al'umma zai wa. Amma idan ba za mu iya komawa gaba ɗaya ba, ne mana abin da siya da malamai suke yi, kowa ya koma a karan kansa ya ji tsoron Allah. Dama dai ya sha gabata, kai kaɗai Allah subhanahu wataala dan uwa ya halatta, kai kaɗai Allah subhanahu wataala dan uwa zai kashe, kai kaɗai Allah subhanahu wataala zai bari kai kwanciyar kabari, kai kaɗai Allah subhanahu wataala dan uwa zai tashe ka, kai kaɗai Allah subhanahu wataala zai kawo ka gabansa dan yi maka hisabi. Dan haka kenan ka kyala kowa in ba za su ba ka ji da kanka. Allah mana wafaka da ku baki daya. Abinda muka yi Allah subhanahu wataala ka ji kan magabatan, Allah ka gafarta musu, Allah ka rahamshe su. Allah subhanahu wataala mu da muke da ragowar rayuwa da rahamarka Allah ka ba mu cika da imani. Allah marasa lafiyar mu a gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya da ba su da lafiya Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya. Allah subhanahu wataala masu fita ma dan kokarin ba su da lafiya amma ƙarfin hali ne, Allah su ma duka ka san su, Allah da rahamarka ka ba su lafiya mai albarka da za a ji daɗin biyayya gare ka da da'a ga manzanka da sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala kada ka haramta mana alkhairin da yake gare ka, saboda laifuka da muke aikatawa ba dare ba rana ba ɓoye ba bayyana. Birhamka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Hali da ake ciki na kuntatun rayuwa, Allah subhanahu wataala kai mana maganin su. Allah kai mana maganin halin da ake ci, da tsadar farashin nan, da tsadar rayuwar nan, da abubuwa da ga sunan, da rashin tsaro, da rashin kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Allah kai Allah ifi ne alkarim, Allah subhanahu wataala ka nadafa mana. Birhamka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Waɗanda Allah subhanahu wataala ka danka jagorancin su a hannun su, jagorancin a hannun su. Allah subhanahu wataala muna roƙonka Allah kai masa jagoranci mai kyau. Allah ka nuna musu hanyar da za su waiwaye musu ji tausayin mu. Allah ka nuna musu damar da ka ba su damar da za su tausayi mu, su kawo su zama sababin ana shugabanci ne don a kawo al'umma mafita a addinin su da rayuwarsu, wannan shugabannin namu Allah subhanahu wataala ka taimake su, ka ba su damar yadda za su taimaka mana mu fitar da wannan hali da muke ciki na matsalar addinin mu da na matsalar rayuwar mu. Birhamka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka shirye su, ka shirye mu baki daya. Ibadallah sallu wa sallim ala fadl khalqillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Summa qumu ila salatin yarhamukumullah.